Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikwana. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da warhaka. Ramadan Mubarak alaina wa alaikum. Na zo ne da ɗan maganganu kuma na zo in ɗan tunasar da an ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Ɗan uwa Jamjam ta je harami ta haɗu da wani ɗan asara tsinanne wanda Allah ya tsine masa, ya goga mata jiki ta yi bidiyo ta faɗa wanda ba ta yi ƙalad ba a ganina, sabida me gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Wannan magana wadih ce kuma ba ƙarya ba ce, ya faru, kowa ma shaida ne don ta saka kowa ya gani, kuma ba a kanta aka fara ba. A tunanina duk wanda yake zuwa garin nan tun kafin a haife mu ya san cewa akwai wa'innan masu irin wannan ɗabi'ar tun kafin a haifi kakanninmu. Da farare sun fi yin irin wannan alfashan, to gashi subhanallah yanzu har baƙaƙenmu sun fara. Wai mutumin da ya je gaban Ka'aba ɗakin Allah ya gogi mace, ya goge ta ba wai da galat ba da gangan, wai shi ba a ga laifin shi ba sai wacce aka goga don ta yi bidiyo don ƙin gaskiya, wai ita kuke zagi. Sabida dai mu muka tsaya muku a ido, mu muka tsaya muku a makoshi, to mun zama ƙayar kifi, sai dai haƙuri, ciwon ido ne mu, ba ku da yanda za ku yi da mu. Don duk wanda ya samu dama sai ya dama. Saudiya nan da muka zo la haulati wala quwwati, Allah ne ya kawo mu. A kowane ɗan iska, ɗan gidan mace gurguwa uba gwamamme da ya samu kebura ta mai ɗaurin minti, ta kulla sama ta kulla ƙasa, sai ya ta zagin mu. Mu dai 'yan zaman umara alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli zambin. Kowane kare da biri bola sai a zuba mana, ai iskanci muke a Saudiya. To mun gode shiryayyu ku da kuke shiryuwa a garinku. Datta a salafi, wannan saƙo ne gare ka, dama kai ka saba, sabanka ne tozarta 'ya'yan mutane ɗan ci da addini. Ka ɗauki hoton Jamjam ka saka shi a Facebook, ka la'ance ta, ka ce wai 'yar safarar 'ya'ya 'yan menene daga Jidda zuwa Riyadh, 'yar karuwai 'yan menene mai safarar yara. Ni ban ma tsaya na karanta sosai ba. Haka aka ce maka wa ƙaulun zur wa kalamun zur, haka manzon Allah ya ce ku kiyaye kanku da wannan shaida. Karuwa ko a gidan karuwai ka ganta, baka da ikon da zaka ce mata mazinaciya, bare dan ka ganta a TikTok. Ku ji tsoron Allah.